يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. الأمر جهر مراد كيوي السلام عليكم غاونا الخير دغ الخيران دا أبنجي سبحانه وتعالى سركي مي رحمة يساب ربا مباينسا wannan karan ma Allah ya raba ya baku wani gagarumin wa'azin ƙasa ne na neman taimako da za a gudanar da shi a nan birnin Maradi a nan hilin Balo insha Allah. Shugaban kungiyar Alkitabu was Sunna reshen jihar Maradi Alhaji Malam Ibrahim Isa na Gusau da shugaban majalisar malamai Fadilatu Sheikh Salihu Abdullahi da shahararren alaramman nan shugaban alarammomi hafizin Alqur'ani alaramma Khamis Abdullahi da shugaban agashi Umar dukkanin waɗannan jagorori ke sanar da al'ummar Maradi da kewaye cewa an shirya wani gagarumin wa'azin ƙasa a nan birnin Maradi wanda zai gudana ranar Juma'a Asabar Lahadi 26, 27, 28 ga watan 12 watan Disamba na wannan shekara ta 2025 miladiyya. Kuma wannan gagarumin wa'azi na neman taimako ne don samun abin da za a gina addinin Allah Alkitabu was Sunna. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. don haka ana kira zuwa ga al'umma musulmi maza da mata yara da manya masu kuɗi mawadata talakawa kowa da kowa mu yi ƙoƙari mu sa dukiyoyinmu wajen gina wannan alkhairi. Sa dukiya wajen aikin addini sadaka ce jariya don haka mu yi ƙoƙari kar mu bari shedan ya ruɗe mu kar mu bari kuma a bar mu a baya wajen gina addinin Allah da kuma gina makomar mu ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda ya zaɓe su ya amince ya ba su dama ya yarda su sa dukiyoyinsu wajen wannan aiki na alkhairi to ga waɗanda za a nema a ba su. Shugaban ƙungiya Malam Ibrahim Isa na Gusau shagon Ado na Saturu lambar wayar shi 96-47-51-69 sai Malam Abdurrahman Tebire ‘yan Rahama 96-12-29-06 sai Malam Salisu Lawali da ake ce ma Major Ali ɗan tsoho sai AJ6 98-52-82-09 sai shugaban majalisar malamai Malam Salihu Abdullahi kofa 17 kallacin Al'izza lambar wayar shi 96-87-85-33 sai Malam Suwairu Sani gidan Malam Sani ɗan tudu Sura Bildi 96-61-63-9 sai Malam Aliyu Sani Maraɗawa masallacin Khairiyya 96-88-67-48 sai Malam Mu'azu Tayar bakin Ecole Dofi 96-55-905-81 sai Malam Musa Isa masallacin ɗan tudu 96-13-79-50 daidai sai Ali Musa Ecole Normal bawa Jangwarzo 96-50 daidai 37-38. Al'umma musulmi Allah ya ba da ikon taimakawa game da wannan aiki na addini wanda za a gabatar a nan birnin Maradi. Alkitabu was Sunna Allah ya sa a dace. Amin thumma amin. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم